Yo babe, ya kike? Kin wani lafiya? Ya gida ya jin daɗi? Ya, na yi wannan voice note ɗin ne domin na bayyana miki yadda nake ƙaunarki, yadda zuciyata take tafasa kullum a kanki, da yadda hankalina ko da yaushe yake tafiya gare ki, da yadda sassan jikina suke kuka da nisanki. Lafasa ko da yaushe kin sani ba sa iya bayyana yadda nake ƙaunarki. Hawaye baya wadata wajen zubdawa don damuwa da rashinki. Ina ma a ce akwai alƙalamin da zan ɗauka na rubuta ya wadata wajen bayyana yadda na damu da ke. Ina ma a ce akwai wani sansani na gudun hijira da za mu tare daga ni sai ke, wanda ta hakan za ki fahimci azabar sanki da nake. Ina ma a ce akwai wani littafi da aka rubuta wanda ya bayyana yadda nake damuwa da ke. Ki aminta ni da ke mu zamto mun rubuta littafi wanda zai zamto misali da duk wasu masoya da za su zo bayan mu. Ki aminta ya zamto mun gina zuri'a wacce annabinmu sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da ita. Ki aminta ni da ke mu zamto miji da mata wanda a tsakaninmu babu fitina balle har a taso maganar sasantawa. Ki aminta ko da yaushe ya zamto in zan kwanta ke ce abin da zan fara kalla, ke ce abin da zan kalla na ƙarshe, sannan da na farka ke zan fara kalla. Masoyiya, ki rausaya gare ni sannan ki tausaya. Masoyiya, ki bari ya zamto ina kuka don nisanki. Please, ki ji tausayina. Ki aminta ki zamto uwar 'ya'yana. Please, ki aminta ki zo gurina. Domin a rayuwa ba ni da buri irin ya zamto ni da ke muna haɗa wajen kwana. A rayuwata ni da ke kar ya zamto an samu ban kwana biyu. Ki aminta, ki aminta. Ina ƙaunarki, ina ƙaunarki.